rasulallah. Da kai na fara da kai na kare dukan bayanina, ka bani baiwar yaban ma'aiki cikar muradina. Ka tausaya min ilahu domin sa duba halina, ka share kuncin da ke jikina gami da ruhina. Kana gani ga zubar hawaye suna ta damuna, kururuwa rai da zuciya na cire sukunina. Ina bidar sayyidul wara gaskiyar muradina, ilahu kai min tagomashi kar ka tsinka tsarina. Ka dauke nafsin da ke gabana ka gyara halina, idan ka amsa ganin ma'aikin ya yanta zatina. A ya rasulallah, kayo salatin ilahu gungar kuwar dalilina, da alihi ne sahaba kabban barin su sirina. Tana kaɗa can gidan sharifai na kwance kullina, a ya batula da ce na zo tausaya garan nana. Kice yahuza ka zo kawai na aminta zo zauna, miya ta girma adan tana ma cikar karamina. Garin Kano nan ake gurasa a Bauchi sai waina, bikin karamci ake wa gara ku zo mu tattauna. Cikin mutunci ake zumunci akan kiyasina, da san ma'aikin na rayu shi ɗai nake wa baitina. A ya rasulallah, da godiya zan shigo ina sallama muradina. Madogara rai da rayuwa al'aminu jigona, abi kabira aƙiƙa kunci ka yanta harshe na. Zama da kai ne kaɗai bukata farin imamina, ka burge Allah ka burge bayinsa ga abin sona. Rasul khairal anam kai ke da maganin barna, farar zamana da kyau a saƙa ga mai ido auna. Ku zo mu taka saboda gatan da rai yake ƙauna, saboda shi ne aka yi mutum har da aljani zauna. Da shi aka yi har mala'ikan ma cikar sukunina. A ya rasulallah, da shi aka yi zahiri budunar budun jigona. Yaban ka daɗi a ya muradi ka so mu gaggana, yawan hawayen ido suna takure sukunina. Ina ta kuka saboda kai ka sani imamina, ana ta zargin mu dan muna ambatan ka babina. Wasun su zage mu dan ka ni ba ni canza burina, yabo da zagi dukansu ɗai bai zama a layina. Kawai bukata na ce ma'aiki ka karba aikina, ka tausaya min da lamunin zahara yarka ummina. Ka laddafa min ganin ka karye wuya a baitina. A ya rasulallah, imamuna malamin halitta ka shafa kayina, game da kirji da zuciya ta cire hijabina. Ina ta zargin idanuwa na gami da rashe na, su kalli wancan su zargi wancan da zan ta kaguna. Da na tuna zuciya tana taimakon su gumbarna, Rasul shiryar da su da kallon kamar matsoguna. Ka taimaka min fasihu ni na sari kana jina, akwai yaƙinin hakan cikin rayuwa da zatina. Cikin dare na ina ta waigen ganin ka mai sona, da na ji motsi na waiga kaina wajen muradina. Ina salati ina kiran shugaba matsoguna. A ya rasulallah, idan na rinsa ido fari ke zuwa hijabina, ina ta kuka kamar na so mai abin ka damuna. Na bar salatin na kama barci ganin ka burina, idan na farka na ɗauka sida ina ta baitina. Katsam gari sai ya zo ya waye rashin sururina, Rasul da rabbana kaman arziki magaggara. Rasul ce min shigo shigo dan isar ka mai sona, na zo daren koko babu ran ma cikar muradina. Kira ni dan
arzikin Khadijatu kubra nana kana da tausayi Habibu na san ka tausaya guna a ya Rasulallah. Madina ce dai Madina annabi na sa a ruhina, kira ni in zo baki a taimun gurin da zan zauna. Rasulu wallahi ka sani kai kadai na ce kauna, mudassiru ya muzammilu sanka ne sukunina. Shafi'u yawmal hashar marafa majingina raina, Labibu Abdul Ilahu salamu ni a harshe na. A karɓi komai na ce cikin ambatan katsanina, Rasulu ba dan hali ba guna ka zo da na zauna. Kira mu kairil kira mu ainul uyuni jigona, Ladifa Abdul Ladifu kai ne kadai muradina a ya Rasulallah. Shakuru Abdul Salamu babun Rahimu ruhina, mu bi ni kamshin zuwan ka sanya shi dab da hancina. Ka tausaya kar abini bejan ka koyawan kauna, ganin ka makar abini komai kamar matsoguna. Yawan hijabai suna yawa ni suna ta damuna, da na guje wanga sai wani ne tarab da zatina. Idan ka so ba abin da zai ƙara tsinka tsarina, ka yarda dan martaba da girman ilahu maulana. Madina annabi ina bara tausaya muradina, Madina annabi ina bara san ka ya shige raina. Yahuza ne manufa da dai ambatan ka burina, da na takaita da ban takaita ba ka ji baitina. Imamu dan martabar batura a karba aikina, kula ni domin Aliyu Haidar farin imamina. Dubun salati ka ƙara yi rabba gun Rasulullah a ya Rasulallah, a ya Rasulallah, a ya Rasulallah. Rasulallah, ya Rasulallah.